Zabin so, Zabin so. Alhaji baka jin da ake yaba akwatunan nan ba. Kai kaga sai kan ba namiji yayi ba. Kawayena da suka zo suka ga akwatunan nan suka ce anya kai ka sai akwatunan nan ko kuma dai da wata kaje aka so. Ai dama na san sai an yaba da waɗannan kayayyaki da aka gani. Saboda amma yawanci ku mata kuna rena tunanin namiji. A ganin ku namiji ba zai iya zuwa ya zaɓo abinda mace ke so ba. To ai ba fiye samu bane. Haba dai. To kuma aikin manta baki tuna musu wani abu ba. Menene? Da kin tuna musu shekarun baya. Yanda aka ga wannan haka na zaƙulo kasuwa na zaƙulo kayan aurenki. Allah ka sa na tukunya to me ya kawo magana yanzu? Ko kai da ba. Kai ni ba ma wannan. In ka kawo caji in na dauko caji sai ka duba min. Zan duba maka yanzu kai ni baka san wannan ba. Ka san Allah. Na kosa a bikin nan kai a wuce gurin nan. Mutum na ka cika sauri. Ba za ka gane ba ne ba sauri nake yi ba. Shi nake yin da ka san Yusuf da za ta kwace mu. Anya malam ni fa yanda kake yin nan ku. Assalamu alaikum Alhaji. Na'am gani ina daki. To shikenan ganin zuwa. Ka san Allah idan Alhaji ya kira ni gaba ɗaya shi nake sai in ji wani iri. Gaba ɗaya shi da Hajiya kunyar su ma nake ji. Wai irin sarkin nan ko. Ban san haɗe da su. Wai zan je in dawo. To shikenan ba matsala ina nan. Amma in ka dawo za mu haɗa abin nan. To shikenan. To ai dama an ce tuna baya shine roƙo. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Alhaji baka da mu. Malam Sadiq. An lafiya. Lafiya. Ya aika. Alhamdulillah. Sannu. Yawwa. Abin da yasa ni ce dama a nemo ka. Na'am. Na san dai Hajiya ta nuna maka kayan da aka sako? Hajiya ta nuna min. To. Ka san kowa da abin da yake so a ransa. Gaskiya. Na yi tunanin watakila akwai abubuwan da kake bukata a matsayinka na kai da kake so ka yi matarka. Shi ya sanya ni sa a nemo ka. Zan tura maka wasu kuɗaɗe a account ka samu lokaci ka shiga kasuwa duk abin da kake ganin babu a cikin akwatin nan sai ka siya da kanka ka ƙara. Alhaji na gode. Allah saka da alkhairi. Na gode. Hajiya na gode fa. Allah saka da alkhairi. Amma kuma kin san da ina nan? Bayan sadaki da ibayar. Da wannan tarin akwato da kayayyaki uba a ciki. Sannan kuma isa ki ɗora kansa wani nauyi kuma. Wato ai baka ma sani ba baba. Yanzu haka ya ce zai tura min wasu kuɗaɗen ma in je in siyo wasu kayayyakin da suka mu. A'a. Ai wannan ai ban yadda ba. Saboda ka karbi da shi. To shikenan. Ko ya baka kudin ka karba. To shikenan. Ni zan je in same shi. To baba. Tashi je ka. To nagode. Allah ya albarka. Amin summa amin. To dadi wanda kake ta so dai na same shi yanzu. Wane daga ciki? Domin ka san abubuwa uku muka yi magana su da kai. Haka ne dadi. Wanda dai ka fi so din na maka. Na aure kenan ku. Ita ce dadi. Thank you very much my son. That's very good. Dawon kanan ne ka ga yarinyar ko a can ka same ta? A nan take dadi. To. Amma dai ina fatan cewa ka samu mai ilimi ko mai arziki domin ka san dukkan waɗannan abin da na zana babu ɗayan cikinsu da baka gada ba kuma a cikin cikakki. Haka ne dadi. Bata ɗaya daga cikin wa'inda ba su da wancan abubuwan. Hasali ma a yar gida ce. Yar gida kuma? Wallahi ko dadi.
To yar gidan waye? Ladi Yusra ce. Yusuf. Ita Yusra da kuka zo tare? Ita kuka daidaita da ita? Shi ke, amma dai gaskiya na so a ce ka samu aure daga waje ne, ko a nan inda kai karatu, ko a Dubai, ko a Egypt. Mutum da kace ita kake da shi ke, so right, so be. Alaikum salam. Ya gida. Alhamdulillah. Masha Allah. Ya mutu wani. A kullum haka yake. Ai ya kamata yau a ce lafiya karan alhamdulillah. Masha Allah. Alhamdulillah. Wallahi Alhaji tun a masallaci. Na so mu tare ka mu tattauna. Sai naga kai sauri ka fito. Gaskiya ne. Nace to sai na san cewa akwai wani uzuri. Akwai uzuri gaskiya. Alhaji abin da nake son mu tattauna akan sa shine akan maganar sha'anin bikin. Alhaji abubuwan da kake yi kan jiki kan karfi. Wannan abubuwa sai da a ce Allah ubangiji kawai shi zai iya saka maka. Gaskiya Alhaji akwai yiwuwar ka janye maganar kuɗin da kake cewa zaka ba wa Sadiq. Shi ma ije isamu ya jikinsa igaya masa ya yi wa matarsa kayan da za ta sa domin me saboda shi ma isan cewa ya zai aura kuma ya fi ganin kimata da darajarta in ya san cewa jikinsa ya motsa ya wata wahala don auren matar da zai aura Alhaji. Allah gafarta malam, waɗannan akwatuna da aka siyo mu muka siyo su kuma zan so a ci a ba shi Sadiq dama ya je zaɓa wa matarsa irin kayan da yake so ya saya mata. To amma Alhaji gafata malam, ai alkawari aka yi kuma maganar da ake ma yanzu already kuɗi sun shiga account ɗin shi, sai dai mai fatan alheri kawai gafata malam. Wannan shine dalilin har malam ya tako ya zo nan. To ai ya cancanta. To muna godiya. Yanzu dai kawai addu'a za mu yi. Allah ya albarkaci wannan al'amari da muke so musa a gaba. To kai kuma duk inda allura ta fita Allah mai ma da garma. Amin ya rabi. Muna saka da alheri. Rin kuma makaranta. Masha Allah. Shikenan dai yanzu burin ka ya cika. Ai ni kadai na san irin daɗin da nake ciki. Ai ka bari. Ni ina gani saboda zan iya faɗan 2 a cikin 3 daga jiya zuwa yau. Ai wato baka sani ba. Na kosa yasu da ta dawo. Dan da ita zamu je gurin sayayyan kayayyakin bikin na ta zaba da abin da ranta yake so. Allah. Da gaske? To ni dai ka san gudunmuwa ta ba ta wuce kasaitacciyar walima. Ba shi da ma kai gwani ne wurin shirya walima ko fati ba? Kwarai a nan na fi kwarewa. Wai da yaushe za su dawo dai to. Mun yi waya da ita ɗazan ta ce mun sun kamo hanya. Ai shi yasa na fito nan na zauna. Saboda daga na ji ƙarar mota sai yanzu ta su ne suka ƙara su. Zumudi sarkin taɓar gaza. A kai na. Kawai ka ji an fasa ya kira shi. Yusra. Na'am ba. Habib ya gaya min maganan ku. Kuma na ji daɗi sosai. Amma gobe zan je Malaysia. In na dawo lafiya zan zo Kaduna. To ba Allah ya tsare sai ka ba. Allah shi kiyaye hanya.
Sunana Zinat Umar Faruk, fitacca Zinat. Ka je ka bincika idan kuma ka manta ka sake tuna. Akwai izza mai ƙarfi a tattare da ita. Kin yi kuskuren shiga harkata. Da me kake tunkaho? Na rantsi da Allah. Sai na mayar da ke kendir. Kina haska mutane ke kina ƙonewa. Ka san kowa ya kusanci gidan rina dole zai ɗanɗana azabarta. Kina ne wannan? Ashanta ce. Ta kashe wani babban mutum kuma ta ba su gawan su je su jefa. Ban taɓa tunanin rashin hankalin akuya zai sa ta kai bakinta kan dusan da ke gaban kora ba. A gidan zina kai kana ganin yarinyar nan ka san wace ce tana hawa motar da take so kuɗi baya yanke mata shin wani irin mu'amala kake tunani To ba ma shiga harkan kowa abin da ke gaban mu shi kai muka sa a gaba amma ba ku san bakin mutane ba. Hajiya ko za ki iya ga mana me kasuwancin ki? Kamar ya kenan? Abin da ke tsakanina da Alhaji Jibril ba soyayya bane, alaka ce. Akwai bambanci tsakanin alaka da kuma soyayya. James kin yi saurayi kenan. Hoto wani gani a bangon wai. Abokin mutunci na da Abadan Allah ba ki gani ne? Ina sarkin haka. Ya kamata ki kwantar da hankalinki, ki san da cewa gidan Zinat gidan gata ne. Na taso a cikin rashin gata sanadiyar rasuwar mahaifina. Ya banci magagaran me ke. Subhanallahi. Safon, saki jikinka mana ko akwai wata matsala ne? Safon yana cikin matukar bukatuwa ta kuɗi. Amma kun yi saki ciwon ya girma. Ya kamata fa a yi gaggawan yi mata aiki. a gidan zina al'amura fa suna faruwa. Dama manufansa kenan shi yasa yake son ya raba ki da Sadiq. Ke dai Anisa na ga ta kaina zuwan mu Abuja nan. Na shiga damuwa da har sai da babansa ya gani. Amma da ya tambaye shi wai sai ce bagunta nake. To ki faɗa masa gaskiya mana. Tunda da yi kina da zaɓi. Gaskiya na nawa Anisa na gaya ma Habib ban san shi ban san me zan gaya masa ba. To ai wanda kika faɗa masa ya ɗauke sa da wasa ne. Ki ƙara faɗa mishi mana. Faɗa kike sa in masa. Kunnensa kike so in ja ko me kike so in gaya masa. Amma kuma ai ke kin san yadda zaki ki faɗa mishi. Habib. Na'am dadi. Har sun sallame ka? Sun sallame mu. Ya salam. Ikon Allah, amma ai sun yi saurin sallamar ka ai. Ai da yake jikin ya dan yi kwari dadi. To alhamdulillah dama yar buguwa ce haka ko? Eh. To Allah ya ƙara sauki. To ina magungunan kuma? Yana cikin mota. Zumuɗi ya sa kuka ya bari na abin da shi yanzu. Yawa to Allah ya ƙara sauki. Allah ya ƙara sauki. Yawa. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Habib. Hajiya. Sannan Hajiya. Sannan Sadiq. Habib me ya faru ne haka? Babu komai Hajiya.
Sannu ba ni. Yawa. Kai da aka ce an tsince ka a ƙasa magashiyan ko motsi ba ka yi? Kawai na ɗan ji ina jin jiri ne kawai. Ka ji ko? Don ma Allah ya kiyaye a gida ne? Da a waje ne wa ya san me zai faru? To Allah ya sauke. Amin, Allah ya kiyaye na gaba. Sannan Sadiq ka ji? Yawa ja. Yayi Habib kai haƙuri. Amma ba na tunanin zan iya auren kowa idan har ba Sadiq ba ne. Yusra? Rantsuwa fa na ji kina yi. Yusra ta gaya maka iya gaskiyanta ne. Ba zan iya yaudaran ka ba, kamar yadda shi ma ba zan iya baransa ba. To haka zalika, Habib ya gaya miki gaskiyarsa ne Yusra. Ba zan iya yarda na rasa ki ba. Yusra, tun da kika raba je kayan ki ba ko? An so akwatin nan ai. Kawai abin da ya rage yanzu shine sa rana. Mun yi magana da Sadiq ya ce ma gobe za mu je kasuwa siyayya. Hakan na da kyau. In kuka je sai ku ba juna shawara wajen siyan kaya mai kyau. Au kunya kike ji? Yanzu dai ba wannan ba, tashi ki je ciki yanzu ki zuba abinci ki ci. Isura kwana biyu baki son cin abinci. Daukin auren ne haka? Ni kuwa jiya akwai magana da nake so mu yi da ke mai muhimmancin gaske. Ce irin magana ce wannan Habib? Tun lokacin da na dawo, na ganta na ji ina santa. Kuma har kullun soyayyar ta ƙara girma take a cikin zuciyata, don haka ni kuma na ga ba zan ɓoye ba ga da kawai in faɗa kowa ya ji. Wace ce? Yusra. Yusra fa? Yusra jiya. Habib kakka ce duk shirye-shiryen da ake batun bikinta da Sadiq baka sani ba. Magana shirye-shiryen bikin Yusra da Sadiq wannan ba a gabana yake ba. Bai dame ni ba. Ni ne wanda ya fi kowa kusa da Yusra. Kuma na ganta yanzu na nuna ina son ta zan aure ta. To wannan wani irin abu ne haka? Bayan shi da kansa Habib ya sanar cewa ya san irin shirye-shiryen da ake yi, sannan kuma wai ya dawo yanzu wai shi zai aure ta. Allah rabu da shi. A'a Alhaji, yanda na lura da Habib da gaske yake ba da wasa yake ba, saboda babu wasa tattare da shi. Ki ce mun kawai goyon bayansa kike yi. Akan me zan goyon bayansa akan wannan magana? Saboda kin ɗauka da gaske yake. Wannan ai shashanci ne. Da a ce Habib shi ya fara fitowa ya nuna yana santa. Ai shikenan sai ai tona maina. Kuma babu abin da zai hana wannan al'amari sai hukuncin Allah. Da Allah ki rabu da wannan magana. Shikenan. Ashe da mun ga yanin da zaki kai su makaranta shi zai rubuta? To. Kuna nufin Yusra za ta bar karatu kenan? Babanta ya ce ta haƙura. Dama ita ma tana son aure. Ina tsani kamar ma sun da distance. Haka ne. Dama haka Allah ke nufinsa. Kaga sarki ya aure baiwa. Ni ban ga laifin gayan ba. Yana da wayewa sannan kuma yana da natsuwa. Tabdija. Lallai na kashe maciji ban sare kansa ba. Amma duk inda macijin ne ya shiga zan lalubo shi sannan in kashe shi kuma in dafa shi in sha romansa san raina. Haka yake.
Sunana Zinat Umar Faruk, fitacca Zinat. Ka je ka bincika idan kuma ka manta ka sake tuna. Akwai izza mai ƙarfi a tattare da ita. Kin yi kuskuren shiga harkata. Da me kake tunƙaho? Na rantsi da Allah sai na mayar da ke kendir. Kina haska mutane ke kina ƙonewa. Ka san kowa ya kusanci gidan rina dole zai ɗanɗana azabarta. Ina ne wannan? Ashanta ce. Ta kashe wani babban mutum kuma ta ba su gawan su je su jefa. Ban taɓa tunanin rashin hankalin akuya zai sa ta kai bakinta kan dusan da ke gaban kora ba. A gidan zina kai kana ganin yarinyar nan ka san wace ce tana hawa motar da take so kuɗi baya yanke mata shin wani irin mu'amala kake tunani To ba ma shiga harkan kowa abin da ke gaban mu shi kai muka sa a gaba amma ba ku san bakin mutane ba. Hajiya ko za ki iya ga mana me kasuwancin ki? Kamar ya kenan? Abin da ke tsakanina da Alhaji Jibril ba soyayya bane, alaka ce. Akwai bambanci tsakanin alaka da kuma soyayya. James kin yi saurayi kenan. Hoto wani gani a bangon wai. Abokin mutunci na ne. Abadan Allah ba ki gani ne? Ina sarkin haka. Ya kamata ki kwantar da hankalinki, ki san da cewa gidan Zinat gidan gata ne. Na taso a cikin rashin gata sanadiyar rasuwar mahaifina. Ya banci magagaran me ke. Subhanallahi. Safon, saki jikinka mana ko akwai wata matsala ne? Safon yana cikin matukar bukatuwa ta kuɗi. Amma kun yi saki ciwon ya girma. Ya kamata fa a yi gaggawan yi mata aiki. a gidan zina al'amura fa suna faruwa.